A cikin wannan bidiyo za ku kalli irin ƙarya da wannan ummi zizi ta shirga wa al'ummar duniya. Wasu har sun yarda, wani kuma mai hankali da tunani ba zai taɓa yarda da irin wannan tatsuniya da shirin fim ɗin da wannan yarinyar ta shirya ba. Idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah muna roƙonka kar ka manta har wa yau ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu ka danna ta. Bayan ka danna sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi muna roƙonku kuma ku danna mana liking, liking naku ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shiryen mabambanta ɓangaren magunguna a musulunci, labaru da ɗumi su tare da sharhi akan lamuran yau da gobe da kuma wa'azuzzukan malamai. Ƙaryar da wannan baiwar Allah ta shirga wa al'ummar duniya, dukkan wani mai hankali tare da tunani da hangen nesa ba zai taɓa yarda ya gamsu da irin wannan maganar ba. Wai an damfare ta naira miliyan 450. Subhanallah. Zan saka muku bidiyon a ƙarshen, amma yana da kyau ku saurari wannan sharhi da nake gabatarwa ɗan takaitacce ne. Yar jaridar ta tambaye ta a VOA Hausa, wanda ta tabbatar da cewa bata sanar da jami'an tsaro ba. Lalle ko gwamna kake ko president, bayan da za a cuce sa irin wannan makudan kuɗi bai sanar da securities ba, bai sanar da jami'an tsaro ba. Babu yanda za a yi. A nan za a tabbatar da cewa wannan yarinyar ƙarya take, neman suna take, sannan abu na gaba da take nema shine wanda a ƙa'ida dole a lokacin da take ba da wannan kuɗin a samu lawyers, wato lauya tare da kuma shaidu masu ƙarfi da jami'an tsaro. Ba zai taɓa yiwuwa a ɗauki irin wannan kuɗi wai a miƙa shi da sunan kasuwanci. Ba a taɓa yin haka ba, kuma ba za a yi ba. Sannan a cikin wannan shiri da ta gabatar, lalle ko akwai wani dabara na wayo da take so ta yi wa masoyanta. Daga ƙarshe za ta iya sakin account number a dinga tura mata taimako da sunan cewa ta yi asara. Daga nan sai ta tara kuɗi, kamar yadda aka yi wa wasu waɗanda ba su san zafin kansu ba, waɗanda za mu iya kiransu cewa ba su ma san darajar kuɗi ba. Wanda wani mawaƙi mai suna Rara ya fito ya ce zai rera wa Muhammadu Buhari waƙa, suka yi ta tura 1000, daga ƙarshe ya ce faninsa ya zauna. Irin wannan hanyar ne take so ta cire, amma mutane ba su gane. Ya kamata idan mai faɗan kalma magana ya zamanto wawa, to bai kamata a ce mai saurare ya bi shi ya zamanto wawa da kiki irinsa ba. To ga bidiyon dai nan, ku sha kallo lafiya. Nake tare a yau. Salamu alaikum, sunana Ummi Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummi Zizi. To malama Ummi Zizi, mun ga a shafin ki kin yi wani rubutu wanda ya daga masoya hankali. Shi me dalilin da yasa kika ji har kina son ki dauki ranki? To dalili gaskiya akwai wani kamar inyamuri Igbo ake ce musu ko? So irin dan Niger Delta ne, sai muka yi harkan wata business da shi, irin na abin da ya shafi crude oil, kamar danyen mai kenan ake faɗi da Hausa ko? Haka. Yawa sai muka zauna muka yi tattauna akan wannan kasuwancin, akan cewar ina so in shiga. So sai ya yanke min wasu amount kuɗi kenan, sai yanke min wasu kuɗi ya ce da shi zan fara business din. In ya so idan business din ya yi karfi ya tafi, na ga komai yana tafiya daidai, na ci riba, ne so sai in ba da wasu kuɗin, amma yanzu zan fara ba da rabi. In ya so in business ne kyau sai kuma in yi balancing ɗinsa, in cika masa rabi. To ashe kawai ban sani ba gaskiya, irin kamar dan 419 ne, dan damfara ne. So sai da ba da kuɗin kuma maƙudan kuɗi na tura masa. Kamar nawa kenan kika tura masa? Gaskiya suna da yawa, kamar zai kai kamar let's say in dollars na bashi, amma in dai zan canza shi zuwa, in za a convertin zuwa Nigerian money, zai kai naira miliyan 450 haka, in aka canza shi zuwa kudin Nigeria. So da na bashi, unfortunately ashe kawai dan 419 ne, sai ya zama na yayi dupin dina, yayi damfara na. Kawai yana tafiya irin akan this week ne zai dawo. Idan ya dawo sai mu tattauna, sai kuma ya bani riba, tun da na
ina kuka haɗu da shi har kafin ya zo miki da turawan? Gaskiya na dan shirin a Lagos haka da yake kin san na fi zama a Lagos. So na san shi a Lagos, amma mun taba yin wani business da shi, ba wannan ne na farko ba. To ganin cewa mun yi business din farko da shi na ci riba, to sai nake ganin wannan ma ai idan ne business din da shi tunda mun yi na farko na ci riba, to a tunani na wannan din ma ko da biliyan 1 na bashi ai ba zai cuce ni ba. To ashe kwata-kwata matuci ne. So yana tafiya kamar like this week, wannan satin muke so mu haɗu da shi akan mai mutum ya bani riba na. So shi kenan kawai nan neman number ta gaba ɗaya is switched off. Social media duka handles ɗinsa babu wanda ban duba ba, su Twitter ne, Instagram, Facebook, WhatsApp. Duk an goge? Na'am? Na ce duk account ɗin nasa akan social media an goge, babu su? Ba ya goge ba, ya yi daidai blocking dina, ai ba zai goge ba tunda yana da taron mutane da yake cuta. So kawai sai na ji ya yi blocking dina off and down. Kawai yana yi sai na san kawai dinkin dina ya damfara ta yi. To shi wannan kuɗin da kika bashi gaba ɗaya kuɗin da kika tara ne kika kwashe kika bashi? No, ba zan ce duk kuɗin da na tara ba ne ba. Amma dai ko da gwamna ne, ko kai gwamna ne ka yi asarar kuɗi naira miliyan 450, ko gwamna ne kai ai sai abin nan ya jijjiga ka, ballantana ni yar kasuwa. To yanzu da kika bar harkar fim tun wuraren shekara ta 2000, wani irin sana'a kike yi? Mai sauraro zai sani. Yawan sana'un da nake yi, na san manyan gwamnan suna bani kongina, sannan kuma wannan harkan ma da aka damfare ni na harkan mai din, shi ma ina zuwa in saro tankoki, in je marketed, akwai marketed da na sani masu harkan mai, iyayen gidana manyan mutane ne, in siyar musu. To ke a takaice kenan harkar mai kike yi? Ya, ina harkan mai, kuma sannan na gaya miki ina harkan kwangila, gwamnan suna bani kwangila kamar contract haka, kin gane, ko na titi haka, in gyara ko titina ko makarantu ko asibitoci. To gaskiya business din da nake kenan yake kamin kuɗi. So shine kin ji abin da ya faru, kawai da ya mini wannan cutan ya damfare ni, ai kawai na ji I hate my life. Na ji to niya ma zai ma in ci gaba da surviving, saboda ya riga da ya min rugu-rugu, kin gane, kuma na san ba waye ma tukunna ma zai kira ni ma ya ce zai mini refunding, zai maida mini da wannan kuɗin da aka cuce. Yanzu kin kai ga hukuma? Kin kai ƙara ga hukuma? Ba wani karan da na kai, kawai na zauna ne na ba kai na 1 week, brain ina ya zama refresh, sannan in san ta inda zan bullo masa, kin gane. To yanzu za mu dan koma baya. Masu sauraro a baya an san kuna dan ma'amala da wannan mawakin Timaya, shin har yanzu kuna ma'amala da shi ko kuwa? No, ai na gaya ma 'yan jarida tun da daga bana harka da shi. Yanzu harkar da ni da shi a baya ma na faɗa, na sake na faɗa, I regret it, bana son harka da shi, ko sunansa ma bana son ji gaskiya, saboda ba addini na ɗaya da na shi ba. To a gurguje ka tambaya ɗaya, me yasa kika daina harkar fim a baya? Saboda ina wasu businesses dina da nake samun kuɗi fiye da wanda nake samu a cikin fim, shi yasa na dakatar, na tafi hutu, amma dai na kusa na da sana'ata na fim as a producer, not as an actress. To a kusa ne zaki dawo harkar fim din? I can't say, ba zan iya faɗan shekara ko rana ba, amma a raina dai na san zan dawo harkar koma yaushe ne, insha Allah. To madalla, muna godiya. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Ali, wanda ke garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazakuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: yana ƙara ƙarfin mazakuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazakuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu, sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba, sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin karfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan karfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karba dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su
haɗa maka magunguna ne har kala 4, akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basu. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko ina kuke.